kuma yake din na mijin zaki duhu an yabawa halinka Masu kallon mu da sauraron mu a wannan kafa ta Bauchi State PDP social media kar da ku gajiya da mu domin yau mun yo tattaki da mun yo tattaki mun kawo ziyarar gane mu idanuwan mu abin da yake faruwa a gadan gwallagan mayaka a nan cikin garin Bauchi wanda wannan gada ta dauki tsawon lokaci wanda in dai da mana ta zo wannan mutane idan mutun yana cikin gari sai dai kasance ya kwana a cikin garin ba dai ya dawo gida ba matukan an yi ruwan sama to yau ne girma honorable Abdulrazak Nuhu Zaki commissioner kananan hukumomi ya bada kwangilan a yi musu gada ingantacciya mai kyau babba wanda ba ruwan sama akai ba ko maliya ne zata dira a wannan wajen mutanen anguwan gwallaga da suke cikin gari da su ya dawo su kwana cikin garin su cikin kwanciyar hankali da kocin lafiya saboda haka da mu shiga cikin anguwa domin jin ra'ayoyin mutane akan wannan ayyuka farin cikin da muke ji ya fi karfin a faɗe shi ma ba sai dai kawai mu ci gaba da addu'a ga su waɗanda suka jagoranci wannan al'amari Allah ya ƙara musu ƙarfin amana da komaji da kuma ƙoƙari a kan abin da suke ci gaba da abin da zai kawo musu cikas Allah ya kaurishi tun muna 'yan ƙanana a gwallaga ake bin ƙafa a kan wannan hanya sanadin mutanen da ta ci ma tukunna a abin nan a hanyar na Allah ya wadatu saboda abin nan mun kai kuka ba daga kan kwamishinoni zuwa gwamnoni Allah ya san kawai iya kukan da muka kai sai yanzu ne Allah ya kawo mana ƙarshen wahalar mu gaskiya wannan gada da kuke gani a zahirin gaskiya akwai ran da kwamishinan ayyuka nan lokacin Malam Isa wato Baffa Azare ya shigo ruwa har kunkuminsa amma cikin ikon Allah ba a yi ba yau kuma abinda zai baka mamaki shine mun wallafa batun hanyar nan a jarida da wuce da sati biyu ba hega commissioner da kansa abinda ya zo mana abin ban mamaki da muka gani da wannan sauyin gwamnatin shine yawancin commissioner da dada su zo sai dai mutanen gari su ba su wani abu irin sun zo da dan yi waye a yi buga-buga a hada wani abu a bayar wallahi Nuhu Zakin ya zo nan shi yake ba mutane abu wannan wanda shine babban abin godiyar mu Nuhu Zaki in ka zo nan ana aiki ba za ka ce commissioner bane jiya yana nan ana har wajen karfe 8 na dare yana tsaye yana ganin aikin to tabbas wannan shine mutumin da ka tabbatar da cewa zai fidda kai da kunya wannan aiki da ka yadda ka gani ana aiki ne standard saboda partner mu ne muka zo mu tsaya muna ganin me ake yi wallahi babu hayinci fatan mu yau Nuhu Zaki yadda yake da kyakkyawar manufa yadda yake da burin taimakawa al'umma idan ya zamto zai zamto gwamna ko sama da wannan mu muna fatan ya kasance shi gwamnati mai tafiya wato gwamnan Sarata Bala Muhammad Kauran Bauchi muna masa fatan alkhairi muna fatan Allah ya sa hanya ta biyo kan wannan gadan ba iya gada da ta tsaya ba anguwan sarakuna magaji quarters idan damina ta sauka taya ko wanda suka sai da gidajen su suka bar anguwan saboda matsalan hanya yau ya zama tarihi ni ne wakilin su a duk ayyukan da yake mun yi gada a magaji quarters mun sai gidajen mutane mun rushe mun yi clearing din hanya muna fata kai mai girma gwamnati ya zo bada approval wa company sai dai kawai a zo bakwanta ka dawo nan zango tulen muka yi gada mai mita 20 da wani abu tulen mun gama yanzu mun dawo nan gada guda biyu za mu yi a gwallaga sakamakon ambaliya da ake yi na gwallaga ga yadda fadama yake sai a ce haduwa rani daya ba zai haduwa shi ne injiniyan mu ya ba da shawara yadda za a yi yanzu ga yanar mun kama aiki gadan-gadan duk abin da injiniya yake so ni zai fada mu ni ko zan je sami kwamishina ko na bacci don taba shi tashi wannan da wannan na aikin da shi Nuhu Zaki ya baku na uku kenan sannan kuma akwai wasu wanda da a yi anan gaba za a yi anan gaba wanda ba a ma san adadin su wanda ba a san adadin su to da karshe wani fata kake da shi ma shi wannan kwamishina na fata da muna da irin sa ko guda ma ko kai ko biyu ko uku na ga sun isa mu mafi wuce tun da shekarun da suka wuce kusan takwas ne mu samu irin ko goma sha ko ashirin ma inda kowa kamar kwamishina yana da wannan ai akwai inda suke dan bude musu a yi na menene wasu wurare amma ba za su yi inda ba amma shi ya zo ya fara kayan aiki duk abin da muke rubuta ba bai taba ce a ku maido ba
da kawo shi ne sa ake cin nasara abu yawa wani zai ce a je a yi shi kenan daga zane ya ta wurin mu kwata-kwata at worst sati hudu four weeks tunda shi kenan nan na samu kayan aiki sai yarda kwarai dan haka ne yace ka taho ka riga masa jaya